Arihi autan ziwaye. Salisu baban gida shagon yan biyar ɗan shekara 18 kai ina wannan ke wancan gurmana daga hannunka ya kamata mu gyara wancan in yaro ya gaya kamata mai ku shirya ga tamban nan an busa da shagon ziwai kashe ka shagon ziwai nuna masa yawa na gode shagon ziwai bakan ba ta kilishi bakan ba ta kilishi shagon ziwai bakan ba ta kilishi yawa hankalin mu ne bakan sa tiyari gaishe ka shagon ziwai gaishe ka shagon yawa gaishe ka shagon ziwai hannu daga tafiya yadda ake so gaishe ka na ga maka shagon ba yawa shagon ziwai yawa tunda yawa shagon ziwai ta takashi duka shi ba hira zafi yawa a sama kumburin iska ne jefa da gaya maka jefa mu je idan bankina ake farawa jefa mu je turmi na farko tsakanin shagon ziwa da jefa mu je arewa jefa dai mai bulin baga tare da shagon yan biyar jefa dai gurmada jefa dai guda shagon yan biyar kenan tare da shagon ziwa jefa dai na da ban ka shirya kan gura uban ta shi kuma fada baka mai kamo kuma fada baka mai kamo Allah kuma fada ba sai ya wasa da amana wa sai ka goji wasi da shi ba da bambare shi da waduwa ya fada shi ne abun ku samu baki baya su zuwa da kan kula da kula da shi ba ba waduwa ya fada ba wala wani shi da kula baya su da sun gaji gaishe ka wazirin rasa to jama'a yawa wani wajen ba samu ci muna jiran yan dauran nan su shigo dan banda a zake kasa ya kai guda ko kuma da ayi tanan ruba din amma ba ku sani kaga ana kamu da ayi tanan ko ba kamu ya gura ma ka kai ma ina ga tun ne kai ma ba ka da hankali to zan bari a idan ba kai kana da hankali ai da an riga an shigo nan ba wanda idan ya kama dambe yan kauna suna son damba za a bari a yi ka kama duk wanda ya kama damba yan kauna suka ce a ya mun tambaya suna so in suka ce suna so to za mu bari a yi za mu jingine don ban gasar a ci gaba da yi ko shagon ya biyar ko shagon ziwai don uba ka bude mai wuta ko ya fita ko ya fita ko ya fita ko ya fadi ka mai kamo ka zuwa maka kasa ta saka shi da uba ka sauran mutti daya kona shi da ubanka kona shi to kashe ko Samaila za mu ci ubanka ba mun ci uwarka sakatiri ba mu ma a sakatirin muke sani ya rabu wanda ku gyara mana nan mun gyara man kai da ba za ka rena mana wayo to wancan lamban ya shi shirya sani ya rabu sun shirya abdul a da su to an yi turmi daya har na uku babu kisa amma ga takarda nan za su dauka mai dauke da ba za ka mai kana kallo sani da musanin kurna ka kunce a rufa ana tsoron dauka kada ya dauko a ciki to shagon ziwa ya dauko ta farko ayya abubakar yusuf abdullahi abdi na shekara 21 dan jihar kaduna hutuwa wannan gasa dan shekara 20 dan jihar kano fagen lokal gambe rijiyar lego jamus daga hannunka garkuwa a kan banza kenan ba hakan dage ya shirya
dan da ba auta ya shirya ta Abdul ka dabban na tsakanin Abdul gashe ka dan da ba autar na bunza gashe ka garkuwa wallahi garkuwa abin tare yaki na auta garkuwa abin tare yaki na auta kai buga dan marau ba yana ta buga garkuwa abin tare yaki na auta ka buga an kana buga haka ne dire ba kan su tiyari a'a subhanallahi ban shagon ɓata mai ba safa ba gudu tare da shagon a wajen ɗaukar da wallahi gaje gashe ka dan da ba gashe ka garkuwa na rantsa da Allah an yi takalmin autar dan bunza makauta ne bagon na jahila ko tana da jahila da bangaren arewa tare da kai tana ga baki shugaban aminu daga bangaren gurma da la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam baba dan wani ya tsugunna yace wannan aiki ya fi karfi na ko tsugunna subhanallah bagon na jahila yana kai hari la wallahi ilaha illallah muhammadur rasulullah bagon awilo bagon na jahila la ilaha illallah muhammadur rasulullah gaishe ka da jahila kun yi mutu biyu bagon na jahila la ilaha illallah